yanzu kai namiji haka kawai ka samu kankana bawon bayan sai ka yanka shi, sai ka je ka samu tafannuwa dunkule daya, sai ka samu tsamiya guda 4 ka tafasa ka sha. Professor Az ba musulmi ba ne, ya ce asalin maganin da ake kawo wa mutanen Afirka na China wanda ake ce masa bega, ya ce sos ɗin inda aka fara samunsa daga 'ya'yan kankana ne. Ko a yanzu akan Google ka sa watermelon seed for man, ko ka sa watermelon seed for sexual activator, zai baka maganganu guda haka. Na farko zai ce cin 'ya'yan kadai yana bude hanyar jijiyoyin da suke tsakanin al'auran ɗa namiji da jikinsa, domin gudanar jini shi ke sama kuzari.